sauraro. A yau zan muku bayani ne yadda za ku haɗa audio tare da waƙoƙi ko ma yadda za ku haɗa talla na wani shago ko kuma wani kasuwanci na musamman ta hanyar amfani da application ko kuma a ce manhajar KineMaster. Idan baka da KineMaster za ka iya sauke shi a wayarka ta hanyar zuwa Google Play Store sai ka yi searching nashi na KineMaster, sannan zai sauke maka KineMaster ɗin. Akwai wanda yake da watermark ma'anan alaman KineMaster, akwai kuma wanda za ka iya siya da kuɗinka ba tare da ya nuna maka alaman KineMaster ba. So yanzu kan kai tsaye za mu je ga wannan aikin, sannan kafin nan mu je ga aikin ina buƙatar ku danna min subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun wasu bidiyoyi akan wasu shirye-shirye na musamman. Yanzu kan za mu fara aikin. Da fari abin da kake buƙatar yi shine ka shiga nan KineMaster kamar yadda kuke gani nan, na danna, za mu shiga KineMaster, yanzu yana ƙoƙarin shiga. Mataki na biyu zai nuna maka hardware performance analysis. Abin da za ka danna shine remind me later, sai ka danna, sai ka ce cancel nan. Yauwa, yanzu za mu je mu fara haɗa bidiyon mu ko kuma audio na talla. Yanzu tunda talla ne za mu haɗa, za mu je mu zaɓi hotuna ne ba bidiyo ba, tunda ba bidiyo za mu editing ba, sai mu danna nan alaman ƙarin nan, wannan plus kenan a turance, kamar yadda zan danna a yanzu. Yauwa, na danna, zai nuna maka yanayin girman screen yadda abun zai fita. Akwai 16:9, akwai kuma 9:16, akwai kuma 1:1. So yanzu abin da za mu ɗauka sai mu ɗauki 16:9 kamar yadda na danna haka. Yanzu zai je, sannan za mu je mu zaɓi hotuna da za mu yi aiki da su wurin haɗa wannan sauti ko ma a ce wannan tallan, sai mu danna media. Na danna media, yanzu ga hotuna da nake da su a wayata da kuma bidiyoyi. Tunda ba bidiyo za mu zaɓa ba, audio za mu haɗa, sai mu zaɓi wasu hotuna da za mu yi aiki da su. Yanzu bari a yi lissafin hotuna nawa. Yanzu sai ka zaɓi hotuna tsawon minti nawa kake buƙata. Kaga yanzu muna da, kun ga yanzu muna da sakanni 29, 35 kamar yadda yake irgawa a ƙasa, tunda shi jingle baya wuce minti ɗaya da kaɗan. Yanzu bari in zaɓa in kai minti 1 da second 30 haka. To yanzu na gama zaɓa. Abin da nake buƙata shine in zaɓi wacce waƙar zan saka a matsayin background wadda sautinsa zai rinƙa tashi kafin nan a ce murya ta na tallan ta shigo. Yanzu abin da za a yi sai mu danna audio domin zaɓen waƙan da za mu yi aiki da shi domin yin wannan tallan. Na danna audio, yanzu ga jerin waƙoƙi da nake da shi a wayata kamar yadda za ku ji. Bari in danna ɗaya ku ji. Yauwa. Yanzu bari ina zuwa domin zaɓen waƙar da zan aiki da ita wurin haɗa wannan shi jingle ɗin ko kuma a ce tallan. Bari mu je. Yanzu yana nuna maka kalmomi ne kamar daga harafin M zuwa sama. Yanzu ni waƙar da nake buƙata tana ɓangaren T ne. Yauwa, ga ta nan, wannan track 1 ɗin nan ita za mu yi aiki da ita domin haɗa wannan tallan, kasancewar tallan na Fulanci ne. Yanzu zan zaɓa, zan danna kanta, za ta fara yi, sannan sai in shigar da ita kan manhajar. Yauwa, mun danna alaman ƙari ya shiga. Yanzu sai mu nemi wannan sauti ko kuma murya da kai wanda za ka ɗaura matsayin tallanka. Na rubuta suya, bari in dube shi a layin S. Yauwa, ga shi nan suya clean shine murya da za mu ɗaura domin yin tallanmu. Yanzu bari in zaɓa. Yauwa, ya hau. Yanzu shi kenan, abin da za mu yi shine mu duba ina sautin ya kamata ya tsaya. Bari mu ji. Yauwa, yanzu nan za mu sauke sai mu yanke. Abin da za mu danna shine nan domin mu yanke trim to split, sai mu danna nan. Split at playhead sai mu danna. Yanzu ya yanke.
domin sauke wannan yadda zai zo muryar da kake so ka saka ya hau. Zan ɗan sauke wannan audiyon kaɗan, yauwa domin ya zo ya sauka. Yauwa madalla, yanzu in na danna za ku ji sautin ya ragu. Yauwa kun je yana sauka, sai in je ƙarshen wannan audio, kuna ganin suya, sannan ga waƙan mu a sama, tun daga nan ne ƙarshen suya nan, sai mu danna nan a raba shi ma. Yauwa sai a raba shi haka, shi ma a raba haka, sannan sai a zo a rage wannan sautin tsakiya domin muryarmu ta samu, ko kuma muryar da za ka yi aiki da ita ta samu ta bayyana yadda ya kamata. Nan alaman volume kenan, bari in yi baya. Alaman volume yanzu za ka danna kan audiyon da kake bukata ka rage masa sauti, sai ka danna nan. Sannan ga volume namu domin mu rage sauti, ga shi nan, sai mu sauke shi daidai yadda muke bukata. Bari mu je a 19 ya zai kasance. Mofti dodayngol ɗuɗɗum kon wala bote dikka gotel nder dingel marɗo haaje kusel belgel gortogal sa'angal suya ɗire dambu kusel. Haka dai za mu iya cewa sautin ya yi yawa, yana shiga wannan muryatawa. Sai in rage in dawo da shi 14 yadda zan samu muryan tafi wannan sautin bayyana. Sannan bari in ƙara volume na wannan muryar tawa. Yanzu bari in playing ku je yadda abun zai kasance. Pellel sorugo nyamtukulaji inde mofti dodayngol ɗuɗɗum kon wala bote dikka gotel dardingel marɗo haaje kusel belgel gortogal sa'angal suya ɗire dambu kusel kilishi koda shawarma indomi benanta dankali turanko'en sai MZ special. Yawa kamar yanzu kun ga sautin ya yi daidai yadda ake bukata, sai dai abu ɗaya ya rage, ya kamata mu saka wa abun echo ko kaɗan ne tunda jingle ne. Yanzu sai mu danna kan wannan suya ɗin kamar yadda kuke gani. Bari in danna shi suya clean, na danna. Sannan sai in danna nan alaman nan, wannan kafin nan deleting nan, wannan na danna shi, sai na yi duplicating. Duplicate ma'ana ya zama guda biyu kenan haka. To yanzu kaga sun dawo biyu, kun ga sun dawo biyu kenan. Wannan suya ɗin ya dawo guda biyu. Muna son mu saka echo ne, sai ka ɗan ja wannan kaɗan haka, ka ja shi kaɗan yadda muryan zai taho guda biyu haka. Misali haka, at least haka a ɗan tura ɗayan nan haka. Yauwa wannan sai dawo baya kaɗan. Well done. To yanzu mun play za mu ji shi da echo. Bukatan mu yi domin dawo da shi daidai shine mu danna ɗaya daga cikinsu, sai mu sauke masa volume haka 24 22 kadi. Bari mu gani ko zai ba mu abin da muke bukata. Pellel sorugo nyamtukulaji inde mofti dodayngol ɗuɗɗum kon wala bote dikka gotel dardingel marɗo haaje kusel belgel gortogal sa'angal suya. Yauwa yanzu dai mun samu mun kammala abin da muke bukata. Sannan sai mu je ƙarshen audio, mu je ƙarshen audio da muka saka matsayin waka, tunda nan zai sauka. Bari mu ga ya abin zai kasance. Mu rage yawan abun nan ɗin. Yauwa yanzu za mu dawo da shi daidai yadda wannan tallan yana zuwa ƙarshe, dai muryata tana zuwa ƙarshe, bidiyon shi ma zai yanke. Yanzu ga ƙarshen sa, bari mu play mu ji. Cikin mintuna 8 ba tare da kana da kwamfuta ba, za ka yi aikinka sannan yayi yadda kake bukata. Sannan yanzu abin da ya saura shine saving na wannan bidiyo ɗin kafin nan mu dawo da shi audio. Abin da muke bukata, akwai wani abu a saman screen ɗin wannan wanda yake nuna arrow a gefe, shi za mu danna. Madalla, kun ga ya dawo ga layin jerin bidiyoyi da muke da su. Sannan sai mu danna wannan da muka yi aiki da shi, shine na gefe a hannun hagu a sama. Yanzu za mu danna shi. Yauwa kun ga alaman playing, za ka iya playing nashi. Ga alaman kamar sharing ɗin nan, ga alaman deleting. Sai mu danna alaman sharing nan haka. In mun danna, sai mu danna exporting, sai mu rage masa nauyi tunda dama so muke dawo audio. Yauwa in mun dawo da shi video, za mu je mu dawo da shi audio mu yi converting nashi. Kun ga yana da megabyte 4. Yanzu yadda za mu exporting nashi da wuri, bari na muku exporting nashi yadda zai sauka kan waya. Yauwa yana kan exporting.
kafin na ya kammala yadda zai sauka a cikin wayata, yadda zan iya play nashi kuma sa shi audio domin aiki a duk wasu ɓangarori da nake buƙata. Exporting, in yi exporting wannan abin da kuke gani yake in ya cika bidiyon ya gama exporting kenan. Ina kan exporting. Danganta da yanayin nauyin abun da kai, kamar shi megabyte ne, amma in ya kai megabyte ɗaya yadda zai tafi daban ne. Haka kuma yanayin shi yanayin lokaci da zai ɗauka wurin exporting kamar yadda aka sani na kwamfuta. Yanzu zamani ne da baka buƙatan kwamfuta domin yin wasu aikace-aikacenka. Ta wannan hanyar za ku yi tallanku. Idan kana so za ka iya dawo da shi hanyar samun kuɗinka na yin jingles a biya, sannan za ka iya yi domin aikin kanka, ko kuma abokinka ne zai aure za ka iya yi ka je ka yi murya ka zo ka gera shi a wannan tunda sauke ta bai da wahala. Google Play Store za ka je ka rubuta KineMaster, sannan ka sauke ta, wannan mai watermark ɗin dai wadda kake buƙata. Sannan akwai kuma wanda bata da watermark, shi siya ake. To kun ga dai ya kammala. To ina matuƙar godiya da ganin wannan bidiyon, da fatan za ku danna subscription sannan ku danna ƙararrawa domin samun wasu sabbin bidiyoyi na ci gaba da ma kuma taimakon kai da kai. Na gode.